hankali da tunani idan an masa nasiha to baya ɗaukar wanda ya masa nasiha a matsayin maki, yana ɗaukar sa masoyi. Ko da shi mai nasiha ya yi ta da wata manufa to kai za ka iya amfana da ita. Kamar da wannan maganganun malamai da yawa, Umar ɗan Khattab Allah ya ƙara masa yadda yana cewa nazar Allah amra'an ahda ilayya uyubi. Allah ya albarka ga mutumin da ya tattaro aibubbuka na ya ce mun ga su, kamar yadda ya tabbata a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'minu mir'atun li akhihi. Mu'mini madubin dan uwansa ne. Shi madubi shine inda kake kallo, inda kai kyau ka da tabbatarwa, inda kuma kai muni sai ka gyara. Da wannan nake ƙara godiya ga waɗannan iyaye na al'umma baki ɗaya, tun daga kai ita gwamnatin jiha har zuwa iyayenmu baki ɗaya da ita kanta gwamnatin ma, wato kwamitin shura ke nan jihar Kano. Allah madaukakin sarki ya saka muku da alkhairi. Allah ya sanya wannan a cikin kyawawan ayyukan ku. Allah ya sanya a sanadiyyar ku Allah madaukakin sarki ya ceci wannan gari namu. Allah ya zaunar da mu lafiya. Kuma kofar mu a buɗe take, musamman ni almajirin ku ne, ɗan ku ne. A duk lokacin da aka ga abin da ba daidai ba wanda na yi, za a iya kira na, kuma wallahi da duk wanda suka sani sun san zan iya takowa in zo gidan kowane ne cikin malamai a matsayin gidana ne, gidanmu ne, dai in zo in ji nasiha kuma in ji faɗakarwa. Allah madaukakin sarki ya ƙara muku lafiya, Allah ya zaunar da mu lafiya, ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Allah ya yi wa shugabannin mu jan gora, Allah ya ba su ikon sauke da ya dora musu. Allah ya haɗa mu akan abin da yake so ya yarda da shi. Allah ya raya mu da imani, ya kashe mu da imani, ya tashe mu tare da masoyin mu ma'an nabiyina wa siddiqina wa shuhada'i wa salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Dariƙa da sauran ɗariƙoƙi na sufaye, duk yadda kai da shi cewa ɗariƙun sufayen nan akwai malumarsu, akwai waliyansu, akwai kaza, ai Allah bai aiko mana wani waliyi ba. Ai rigingimu da muke samu yanzu a ce dan izala na sukan maganar tijaniya ko abin da ya kama da haka. In mun magana akan tijaniya sai a ce a don me za ka yi magana akan tijaniya? Ai min husnul islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Yana da kyawun addinin musulunci abin da bai shafe ka ba karka shiga kai magana. Kenan harkan tijaniya bai shafe ni ba, to ba haka bane. In dai musulunci ne ya shafe ni, ya shafe ka, dole in san ina aka samo shi. To idan za a daina rikici, shine na farko tukunna mai harkan tijaniya da mai harkan sauran ɗariƙoƙi daban-daban, kaga abin da yake yi ni ina ganin ya saba wa karantarwa, domin ba Allah bai aiko mana shehu tijani ba. Wa aka aiko mana? An aiko mana ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ni na yarda da annabi Muhammad, shi ma ya yarda da shi. Don kada mu yi rikici, ya ajiye tijaniyarsa, ni in akwai abin da nake rike da shi, dama ba rike komai ba, manzon Allah na rike. Mu dawo mu haɗu, mai Allah ya ce, mai manzon Allah ya ce. To